daɗe fada jimba ne amma ba mu ɗora kun. Malam na tafa da mijin Sakina. Sha'e! Oh my God. Dan ubanka so hake ka kashe ni ne? Ba ka gani ne? Ban kula da ramin bane baba. Ƙarya kake yi dan ubanka. Dama haushi na kake ji. Ba kula dan laure. Sai ku zo ku kuja mu guje. Barka da sallah sabuwa. Yung guys layin mu da fika yallake nan. Masu cewa wai ba kwanan na fada musu lalle kuna nan. Yung gayi Yaro ga labaru wasa da yaro. Amma kaga su malam Mahmud sun fito iyayen son kuɗi ba. Malam Sallau. Kai ne? Malam gidan. Laya. Laya lau. Godiya. Madalla. Kai malam Mahmud baka sani ba. Wannan yaron sai da ya kusa kashe ni a hanya. To ai baba ba da sani na bane ba. Ƙarya hake dan uba. Lahi ba da sani na bane. Sha'e! Birni dan garba ka san ma masu kaunar ka ne ai. To ai ku dai na jaje. To ai ku dai. Kai kallo ita maka sai fada suke. Karan je raba su. Dai waka za a yi dan garba. Ni ban shakkar ƙazani. Zan huce muku zuciyar ku dai na bi. Ana wuri to aka ndu aku kada no ko wala. Aku kada no ko. Ado no aku no. Oh my God.